Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da shiga sabuwar shekara. Amma wani hanzari dai ba gudu ba. Ko ka lura cewa duk shekara kana samun kuɗaɗe amma kuɗin suna ƙarewa da wuri. Duk da a tunaninka kai ba wani kashe kuɗi kake da yawa ba. Yawanci mutane muna shiga sabuwar shekara da burika amma kuma ba tare da mun sake sabon tsari ba wato plan. Wannan ne yake sawa duk shekara haka muke ta maimaita abu ɗaya ba tare da samun wani sauyi ba. Dalili na farko dai da ke saka kuɗinka ƙarewa da wuri shine ba ka bin sawun kuɗinka. Abin da nake nufi shine ba ka bin diddigin shiga da fitar kuɗinka. Na biyu, ƙananan kashe-kashen kuɗin yau da kullum da kake rainawa. Irin su kuɗin caji, kuɗin kati, kuɗin data sai kaga kamar ba su da yawa. To amma kuma su ne ke cinye maka kuɗi a hankali a hankali. Dalili na uku kuma ba ka ware wa kome kuɗin shi ma'ana ba ka budget, ba ka kasafi na kuɗinka. Ya kamata ace zuwa yanzu ka koyi yadda ake kasafin kuɗi. Ko don wannan yanayin da muke ciki. Ka sani sabuwar shekara ba ta taɓa canja rayuwa. Sabon tsari shi ke canzawa. A wannan sabuwar shekara ka fara ka koyi rubuta shige da ficen kuɗaɗenka. Sannan ka koyi yin budget ɗin kuɗi. Ba wai sai gwamnati kaɗai ke kasafi ba. Kowa ma yana iya yi. Matuƙar yana so ya san inda kuɗin shi ke zuwa. Wannan shine. Happy New Year. We learn every day.